wanda produce MPL original ofitato au Sénégal. Naki le 15 décembre 1754 à Marata. Ousmane da produce MPL original ofitato au Sénégal. Naki le 15 décembre 1754 à Marata. Allah. Ousmane da produce MPL original ofitato au Sénégal. Ba Allah. An kai muna da la a ta dauka lesa Allah ma ta kai awa kan dai Allah ma ta ka so ki zaman gari a gidan ku zaman gari ne bai bai zamu gida shi gidan mai shine na karatu wanga abu a dole la ta ka kike ta kan karatu sai an karatu bai ba warji ba kai shi gidan ne karatu bai ma ni kai karatu masana aka shiga a shiga masana ba ai karatu ba kai akwai wani bukon billahi yanzu sha yanzu magani yanzu na gama ni kai bukan na wani ƙarya da kai wallahi ni zo ga musa ba an kai bara musa an kai kaga ya karatu don ni gani bai samu ko ya samu rabu na wani rabu kai masana na aka shiga to mu tai to ba ka shirya ba na shirya mu tai sha yanzu magani yanzu na ga ma ni kai barka ke ba tukur kai yanzu riga ce ku shigo da ruwa in ba haka nan ba abiyar bukata Assalamu alaikum boka wannan gida ba sallama ba sallama wannan gida ba sallama boka bukala za ta taho da mu inda kake na sani dakata na sani abin da ke tare da ku ba bire ba bace yana ce ma san aiki ne wanga ya san aiki ne ya ta samu ka sifi ko hakan nan shine shi na kanka duka sa da ka zo da ka rika biki leson ta taho bari ka wuri buka yan kan yi kana aiki ne mun gode buka ta yayi da tashi kwatai koma da rawa ko ka nawa na tukucin ku ne ka 30 za ku ba da cikin sauki ma ka 30 ku ne ka 30 ba ka sa ba a gardama da ko ya nan ne Allah ka ba su ba a gardama debo ka kace da kawo ni ma in mun zo can sai ka bani shawara buka ga da Allah bukata ya biya ku ba sa ku koma da rawa zan buka mun gode ha tukur kai ka zo an san da shinka aiki ya samu